Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da shan ruwa. Fatan kowa ya sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka yi alkawari jiya cewa za mu ɗora bidiyo wanda akwai kyauta a ciki, to hakan nan yau ma a daidai wannan lokaci muka sakar muku da wannan bidiyo wanda a cikinta akwai wani kyauta daga ƙarshen bidiyon. So ka daure ka kalli bidiyon har ƙarshe, kuma dan Allah idan kai ne ka samu wannan kyauta ka daure idan baka yi subscribing ba ka danna mana subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa ta yadda daga zarar mun ɗora za ka gani, sannan ka yi mana comment na cewa kai ka samu, sannan ka danna mana like. Mun gode.